Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka ta farkin waraka. Duk mutumin da yake fama da matsala ta tsayawa harkoki ko kuma wanda da zarar ya samu kuɗi kuɗinsa za su dinga lalacewa, ko wanda yake fama da matsala ta harkoki, ko wanda yake fama da matsala ta jifa, matsala ta sihirin tsayawa harkoki, za ka ga da zarar ka samu kuɗi kuɗinka yana ta lalacewa. Ko kuɗi aka baka ka juya kai jari za ga kuɗin suna lalacewa. Akwai kuma matsalar ƙauracewa kwastomomi, za ga suna zuwa siyan kayanka amma kuma daga baya sai ga kowa ya daina zuwa siyan kayanka. Akwai alamomi na mafarki, mafarkai na ban tsoro, ganin macizai a mafarki, ganin raƙumi a mafarki da sauransu. Amma babban alama ta zahiri shine za ga a zahirance da ka juya kuɗi suna lalacewa amma da harkokinka ba haka suke ba. Hakika akan iya samun wannan matsala a dalilin sihiri ko jifa ko ɓangaren ture na iska ko na aljanu. Hakika to duk mutumin da yake fama da wannan matsala, wannan cibiya tamu ta farkin waraka da akwai magunguna wanda mutum zai amfani da su, za ka warke daga wannan matsala taka. Ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu shifa. Kowace cuta tana da magani. Allah bai halarci cuta ba sai da ya saukan mata da maganinta. Saboda haka duk mutumin da yake fama da matsala ta tsayawa harkoki, ku tuntuɓe mu, akwai magunguna wanda a duk inda kuke a faɗin duniya za a iya tura muku da shi bi iznillahi. Duk mutumin da yake fama da matsala ta faɗuwar gaba ko kuma da an maka alƙawari za ka ga alƙawarin nan baya cika da sauransu, to bi iznillahi za ka warke, za ka rabu da matsala ta tsayawa harkoki. Ko da ya kasance idan ka samu kuɗi kuɗinka suna lalacewa, ko da ya kasance in ka samu kuɗi za ga kuɗin tamkar yayi, za ka ga tamkar an ƙona su, za ga kuɗin nan sun lalace gaba ɗaya, ka rasa ina suka shiga gaba ɗaya. Hakika wani akan tura masa iska wadda za ta dinga bi tana lalata masa kuɗinsa. Hakika to 'yan uwa, salamu alaikum.